there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da warhaka. Yau ma mun kawo muku wata gem mai daɗin gaske. Kamar yadda muka saba, kowace gem idan za mu kawo muku ita za mu shige ta da farko ma za ka ga yanayin yadda abubuwan da za ka samu cikinta, kaɗan daga cikin abubuwan da za ka samu cikinta. Kamar yadda kuke gani, wannan mutumin ya yi tsokana ne. Mu je mu gwada muku yadda za ka yi downloading ɗinta, sai kuma nan muna muku barka da shigowa cikin channel ɗin nan. Da fatan kowa yana lafiya. Ka samu ka yi mana subscribe domin samun bidiyoyinmu na gaba, insha Allah. Kamar yadda muka saba, za mu shigo Play Store. Za mu shigo Play Store mu rubuta sunan game ɗin kamar haka straight. Abinda za ka yi, za mu ajiye muku link ɗin wannan game ɗin a wurin comment na farko. A wurin comment na farko za mu ajiye muku link ɗinta. Kin ga mai buƙata sai ya shiga ya yi downloading ɗin game ɗin. Bayan ka rubuta sunanta kamar haka, za ka yi searching. To mu mun riga mun yi downloading ɗinta dama, muna da ita a cikin wayarmu. Kenan ga bayanan da take da kai, kaga wajen mutum miliyan 50 ne suka yi downloading ɗinta. To kaga ko duk application ɗin da ka ga mutum sama da miliyan 50 sun yi downloading ɗin shi, ka san application ɗin yana da kyau. To game ɗin nan tana da kyau sosai, tana da daɗi. Kaga fuska ta farko bayan idan ka yi installing ɗinta, fuska ta farko da za ta nuna maka shine wannan. Bayan ta nuna maka nan, ka dai duba da kyau don saboda ga dai sunanta nan. Kuma za mu ajiye muku ita wajen comment na farko. A nan za ka samu link ɗinta. Ka gani, ka ga mutum da tsokana. Kaga za ka iya yi multiplayer, za ka iya haɗa da kai da wani, za ku ringa yin shi a wayarka. Gashi nan kamar daidai wurin nan. To kaga za ku iya yin wannan. To kaga nan muna tsaye, kamar misali ina tsaye da budurwata, kawai shi kenan sai wani sai zo ya dake ta. Kaga ba yanda za a yi bar shi. To game ɗin ba yanda za a yi ka wuce wurin nan. Za ka rubuta kamar suna buƙatar ko ka sa sunanka ne ko wannan. Ba lalle ne ka sa sunanka ba, ka sa abin da ka yi ra'ayi ko menene, sai ka danna. Yawa shi kenan. To don ka ga shi, to kaga to ko mun ka san dai ko a game soyayya tana da wani muhimmanci na ta na daban. Dan za ka wani kashi ɗan yatsan nan zai rinƙa nuna maka abubuwan da ya kamata ka yi, za ka yi ƙasa. Bayan idan ka tar da irin abun nan, ka gan shi, kaga yana gudu ne kar in tardo shi. Ni kuma ya riga ya mun laifi, ya daki budurwata. Kaga ba yanda za a yi in ƙyale shi. Dole ne in bi shi in ɗau fansa. Ka gan shi, kaga kwarban nan na ɗauki kwarba na jefa masa. Ka gani, kaga na same shi. Kaga dole ne in ji daɗi ganin yadda yana da ƙato gashi kuma na buge shi sakamakon wajen ɗaukan fansa. To kaga game ɗin sosai tana da daɗi, kuma za ka wuce gida na ɗaya, na biyu, su da yawa abubuwan tana da kyau sai ma ka shiga kanta.